أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka ya uwa ina mana gaisuwa ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullah. ina kuma farin cikin saduwar mu a yau alhamis 21 ga watan shawwal a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga makka zuwa madina wanda kuma shine yammaci na biyu ga watan 12 shekara ta 2004 miladiya. Godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan majalisi mai albarka kuma a wannan lokaci wanda ya zama dare ne na juma'a. Fatan mu Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci wajen fadar daidai da kuma aikata daidai. Kafin in fara abinda muka taru don shi, zan yi amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyya ga dukkan 'yan uwa musulmi na wannan majalisi bisa ga rashi da muka yi na ɗaya daga cikin mashahuran malamanmu da suke da tarihin tsayawa akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Malam Muhammad Yusuf Babarbare, Allah ji kansa da gafara, Ubangiji ta'ala ya haskaka kabarinsa. Wannan bawan Allah ya yi iyakacin kokarinsa a wannan unguwa wajen yaɗa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun sama da shekaru 20 da suka wuce baya. Kuma Ubangiji ta'ala ya sanya albarka cikin koyarwarsa, an samu da dama sun fahimci sunna, Allah ji kansa da gafara, kurakuransa kuma Allah shi yafe masa. Abinda za mu tattauna a kai gudunmawar matasa a cikin addinin musulunci, ma'ana ya ya kamata matashi ya zama a matsayin mutum na matashi. To a nan farko dai, wane ne matashi? Ina jin za ku yarda da ni idan na ce shekarun da za a kira mutum saurayi ko matashi suna farawa ne daga lokacin da ya balaga, kuma dalilai na shari'a sun nuna balaga na iya zakkewa ɗa namiji daga lokacin da ya kai shekaru 15. Hujjar da malamai ke kafa hujja da ita, Abdullahi ɗan Umar da shi da ire-irensa lokacin da za a tafi yakin Uhudu a shekara ta 3 bayan hijira sun ɗauko makamai domin a tafi da su. Manzon Allah ya ce ku koma gida ku yara ne, a lokacin suna 'yan shekara 14. Lokacin da shekara ta kewayo za a tafi ghazwatul khandaq, sai manzon Allah ya ba da izini aka tafi da su. Wato sai malamai suka ce wannan ya nuna ɗan shekara 14 bai zama baligi ba kenan, don haka manzon Allah bai ce a tafi yaƙi da su ba, don suna cikin masu rauni yara. Amma lokacin da suka kai shekaru 15 sai aka tafi da su ghazwatul khandaq. A shekarun shekaru na matashi, ko da za a kira mutum saurayi ko mai hankali, suna farawa daga lokacin da mutum ya kai shekara 15. Sannan kuma shekarun na ci gaba har sai kai shekaru 35 har zuwa shekaru 40, ana kira mutum da suna matashi. Saboda haka lokacin da muke magana, muna magana da mutumin da ke cikin wannan zango na rayuwa, dan shekara 15 har zuwa shekara 40 ya shafi wannan lacca, domin matashi ne, domin waɗannan su ne kwanaki da ɗan adam ke samun ƙarfi na jiki, sannan kuma da ƙarfi na tunani, da kuma ƙarfi na hankali. Shekarun da suke kafin wannan shekaru ne na rauni, kuma galibi shekarun da suke biyo bayan 40 su ma shekaru ne na rauni, rauni na biyo wa ɗan adam. To waɗannan shekaru na tsakiya, shekara 15 zuwa 35 ko 40 su ne shekaru na ƙarfi. Ubangiji ta'ala ya ce Allahu allazi khalaqakum min dha'fin ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. wato Allah madaukakin sarki shine wanda ya gudanar cikin hikimarsa ya halice ku da a karan fari kuna cikin rauni ba ku da ƙarfi, wato yara ƙanana. Sannan kuma daga baya
sai ya sa muku ƙarfi bayan wancan rauni, wato su ne shekaru na balaga da ƙarfi da kuzari da kaiwa da komowa. Sun ma ja'ala min ba da kuwatin da'afan wa shayba, bayan wannan ƙarfi kuma sai Ubangiji ya sake maishe ku cikin rauni, raunin hankali, raunin tunani, rauni na gangan jiki, bayan ɗan adam ya wuce shekaru 40 kenan. Sannan kuma ya bi bayan ku da furfura, ya kalli kuma ya sha Allah maɗaukaki yana halittar abin da ya ga dama, subhanahu wa ta'ala. To a nan gurin ga duk wanda yake so ya ga yaya ya kamata matashi ya zama a yanzu, kamata ya yi mu ɗauki madubi na tarihi, mu hangi baya ta lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mu ga wani irin hali matasa suke ciki a wancan lokaci. Na zabar mana waɗansu ɗaiɗaikun mutane, idan lokaci ya yi zan buga misali akan kowane ɗaya daga cikinsu, ba na nufin kawo tarihinsu, amma ina nufin fito da waɗansu al'amurra da kowanensu ya yi fice da shi a cikinsu. Mutum na farko da na ɗauko shi ne Ali ibn Abi Talib, ibn Abdul Muttalib, ibn Hashim, ibn Abdi Manaf, ibn Qusay, ibn Kilab, amirul muminin, wato sarkin mu'minai kenan, Abul Hasan wal Husayn, al Hashimi al Qurashi min ahli baitin nubuwa, wato ɗaya daga cikin ahli baiti kenan. Ali ibn Abi Talib yana da abin da ya fice da shi. Na farko dai, yana ɗaya daga cikin as-sabiquna al-awwaluna ila al-islam, mutanen da suka shiga musulunci a karan fari. Malaman tarihi sun yadda cewa Khadija ta riga shi musulunta, amma sun yi sabani tsakanin shi da Sayyidina Abubakar waye riga musulunta. Wato an yi ittifaki, wanda ya fara ba da gaskiya da Annabi ita ce Nana Khadija, amma shin bayan Nana Khadija waye biyo baya, Sayyidina Abubakar ko Ali ibn Abi Talib? Wannan mahallin khilaf tsakanin malamai. Ali ibn Abi Talib ya musulunta yana yaro karami. Waɗansu malamai suka ce ya musulunta yana ɗan shekara 8, kaga yaro ne karami. Waɗansu suka ce shekara 10, waɗansu suka ce 12, kaɗan daga cikinsu waɗansu suka ba shi shekaru 13, waɗansu suka ba shi shekaru 15, amma galibin abin da ake faɗa yana ɗan shekara 12. Sai dai Imam Zahabi a cikin rubuce-rubucensa ya fi rinjayar da cewa Ali ibn Abi Talib ya karɓi musulunci ne na ɗan shekara 8. Kaga yaro ne abin buga misali kenan, wato kafin da ya kai ga balaga. Da haka ayar was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم علي بن أبي طالب بن تكنسا دين تكن السابقون الأولون إلى الإسلام وأن سكر رقا قوة شقا مسلم في تون أكرم فالي سنة علي بن أبي طالب ينات إلى تكن الخلفاء الراشدون حليفوا في من ذن الله قد أخذوا وأن سكر ملكي أبايانسا أبي سابطالين أن نفتا Maza Allah ya ce halifanci da za a yi a bisa ga tsarin annabta shekaru 30 ne, daga Sayyidina Abubakar sai Umar, daga Umar sai Uthman, daga Uthman sai Ali, shine na hudunsu. Daga baya duk wanda ya zama sarki sai dai a kira shi da suna sarki, amma ba halifa daga cikin halifofin manzon Allah, dan wannan ne da suke cikin khulafa'ur rashidun. Wannan maza Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajid. Sannan Ali ibn Abi Talib yana cikin waɗanda suka halarci yakin Badar, waɗanda suka halarci yakin Badar kuma suna da falala ta musamman, domin hadisin da ya tabbata cikin Bukhari wanda manzon Allah ke cewa la'alla Allah tala'a ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum, wato kamar Allah ya kalli waɗanda suka je yakin Badar gaba ɗayan su, yace kai daga yau ku aikata duk abin da kuka ga dama, na yi muku gafara, abinda duk za ku yi ba zai kawo muku cikas wajen shiga aljanna ba. Ali ibn Abi Talib yana cikinsu. Sannan Ali ibn Abi Talib yana cikin ahlu bai'atir ridwan, waɗanda suka yi wa annabi mubaya'a, mutum 1400 da suka yi wa annabi mubaya'a amal hudaybiya, a shekarar da aka yi sulhun hudaybiya, waɗanda Allah ya saukar da yadda a kansu, ya yi bayani cikin suratul fath, yace laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubay'unaka tahta shajara فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا. علي بن أبي طالب بن سكين. علي بن أبي طالب دك عند من ذا الله يسني قفا أوجين يكي دسي أكلي با وني يكي دا من ذا الله يجي وند علي بن أبي طالب بيجي با
sai yaki daya shine yakin Tabuka, kuma yakin Tabuka ba a gauza faɗan ba. To kuma falalar da ya samu ta zaman gida ta tsara ma a ce an fita da shi wajen yaki, domin lokacin da za a tafi ya ga an bar shi a Madina, yace da manzon Allah, yaya za a tafi a bar shi cikin mata? Sai manzon Allah ya ce da shi, ala tarda an takuna minni bi manzilati Harun bin Musa, shin ba za ka so ba ka zame min yadda annabi Harun ya zame wa annabi Musa? Lokacin da annabi Musa zai tafi munajati zuwa ga ubangijinsa, sai ya halifantar da dan uwansa Harun, yace ukhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin, kai ma ba za ka zama ka zama to halifa na ba a Madina bayan ni na tafi? To kaga wannan ita kanta manqaba ce minal manaqib, matsayi ne cikin manya-manyan matsayai da Ali ibn Abi Talib yake da shi. Sannan Ali ibn Abi Talib shi ne mijin Fatima, wato ya ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda annabi ke cewa Fatimatu bad'atun minni yasurruha ma yasurruni wa yasu'uha ma yasu'uni, ma'ana Fatima wata tsoka ce daga jikina, abinda duk zai bakanta mata ne zai bakanta mu, abinda duk zai faranta mata kuma zai faranta mu. To Ali ibn Abi Talib ya zama shi ne wato ainihin mijinta. Sannan Ali ibn Abi Talib shi ke rike da tutar annabi a kusan dukkan yakin da aka fita, a mafiya yawan yakin da aka fita shi ke rike da tutar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ali ibn Abi Talib shi ne ma'abucin tuta a ranar da za a je ko ranar da aka yi yakin Khaybar. Manzo Allah ya ce, la u'tiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, gobe zan bayar da tuta a hannun wani mutum da yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa ma suke son sa. Umar dan Khattab yace, ban taba yin kwadayin shugabanci ba irin wannan ranar, ina ta fatan ina ma ne za a bai wannan tutar, ba dan komai ba dan in dace da matsayin da aka fada na cewa mai rike da wannan tuta yana son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa ma kuma suna son shi. Ai wannan babban matsayi ne. Sahabbai suka yi jijjifi inda annabi yake, kulluhum yarju an yutaha, kowanne fata ke ina ma shi ba za a biyo wannan tutar. Sai Allah ya kaddara shi Ali ibn Abi Talib a wannan lokacin ma yana ciwon ido bai samu zuwa wajen ba. Manzo Allah dai fito ya kalli sahabbai, ya kalle su, ya kalle su, sai ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali? Sai aka ce bayanan, sai manzo Allah ya ce aje a zo da shi. Yana fama da ciwon ido, manzo Allah ya masa tofi idan sai ya warke, sannan ya bashi wannan tuta, yace da shi ugudu ala rislik, ka tafi da sassafe, ka tafi ala rislika a bisa ga natsuwa kai da rundunar yakinka, hatta tanzala bi sahatihi, har sai ka sauka a farfajiyan garin Khaybar ka yi kiran su zuwa ga musulunci da abinda Allah ya wajabta a kansu. In sun yadda shikenan, in ba su yadda ba to ka ce sai lalle sai da za su ba da jizya. In sun yadda shikenan, in ba su yadda ba, nemi taimakon Allah ka yake su, Allah zai baka budi a kansu. To Ali ibn Abi Talib ne yake da wannan matsayi. Sannan Ali ibn Abi Talib mutum ne da ya shahara da iya harbi da hawa doki, wato iya doki, mutum ne da ya shahara da jarunta da kai farmaki wajen abokanan adawa, baya da rauni, mutum ne mai ƙarfi, mutum ne jarumi bardan namiji, sannan kuma yana daga cikin Ahlul Baiti, kuma yana daga shi ne baban Hassan da Husaini, wanda manzon Allah ya ce su ne sayyida shababi Ahlul Janna, su ne shugabannin samari a gidan aljanna. To idan muka lura shekaru nawa Ali ibn Abi Talib yayi da manzon Allah har ya samu wannan matsayin? Kar ku manta, ya musulunci yana dan shekara 8, ana kawo musulunci ne ga musulunci, aka yi shekara 13 a Makka, ya zama nawa kenan? 21. Aka je Madina aka yi shekara 10 31, rayuwarsa kenan fa da annabi, annabi ya bar duniya. Duk wannan matsayin da aka kidaya, wato matsayi ne ko ba mu kirga rangon matsayin da Ali ibn Abi Talib yake da shi ba, da haka tsoho ne kuma tashi ne, kaga wannan kalubale ne ga matasa. Dan shekara 31, wannan fa ba duka matsayin da yake da su ba ne, wani bangare ne na matsayinsa. To daga nan gurin, tunda ba tarihinsa nake ba, Ali ibn Abi Talib Allah ya arzuta shi da shahada, domin wani makiyin addini ne ya kashe shi a 17 ga watan Ramadana, cikin wata mai alfarma, a shekara ta 40 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
kai tsaye sai in tafi misali na biyu cikin matasa, in dauko Zaid bin Sabit, Ibn Dhahhak, Ibn Zaid, Ibn Ludhan, Ibn Amr, Ibn Abd Auf, Ibn Ghanm, Ibn Malik, Ibn Najjar, Abu Sa'id Al-Ansari Al-Khazraji, Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit kamar tsara yake ga Anas dan Malik, duk suna cikin matasa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Zahabi yake wa kana shabban zakiyan taqifan, matashi ne mai kaifin hankali, sannan kuma taqifan wayayye, ba bagidaji ba, yana da matsayi daban-daban shi ba. Na farko dai Zaid bin Sabit yana daga cikin wanda suka halarci bai'atul ridwan, wato waɗanda suka dace da yawa annabin waya, wanda aya ta sauka cikin su cikin kansu cikin suratul fatihi, kamar yadda na karanto dazu, wato laqad radiyallahu anil mu'minin, aya da take Allah ya yarda da duk wanda ya wannan mubaya'a, yana cikin su. Sannan kuma ya halarci ghazwatul khandaq, ko kace ghazwatul ahzab, wanda Allah ya bayananta a cikin suratul ahzab. Sannan Zaid bin Sabit yana ɗaya daga cikin mafiya fahimta game da babin rabon gado, sannan kuma min aqra'in nas fi zamanihi, yana daga cikin wanda suka fi kowa gwanintar karatun alqur'ani a zamaninsa. An gane ku? Sannan kuma Zaid bin Sabit yana ɗaya daga cikin marubuta wahayi, da so da dama aya takan sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kirawo Zaid ya rubuta mu, Zaid ya rubuce ka. Sannan abu na shida ana masa laƙabi da cewa Sheikhul Muqri'ina wal Faradiyina, shi ne ɗaya daga cikin shugabannin makaranta alqur'ani lokacin manzon Allah, kuma ɗaya daga cikin shugabannin masana ta fannin rabon gado a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin matsayinsa Umar dan Khattab ya halifantar da shi a lokacin da yake halifa, shi ya tafi aikin hajji shugabanci musulmi, yace Zaid ka tsaya ka zama halifa na. Dukkan wanda kaga ko Umar ya halifantar da shi, to ba karamin mutum bane ba. Yana ɗaya daga cikin mutanen da Annabi ya kirawo, kai shi ne ma Annabi ya kirawo yace ka je ka koyi yaren Yahudawa da rubutunsu, saboda in zan aika musu da wasiƙa ka riƙa rubuta min, kuma in sun aiko da wasiƙa kuma kai ka karanta min. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci shi yace ka je ka koyi yarensu. Ya koyi yaren Yahudanci cikin rabin wata, ya iya kamar ɗan yaren. Sannan ya koyi yaren Asriyaniya, yaren Asriyaniya shi ma wani yare ne da waɗansu mutane daga cikin mutanen Asiya suke amfani da shi a wancan lokaci, shi kuma ya koyi wannan yaren cikin kwana 17, ya iya ya kware, don saboda yana cikin manyan sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Zaid bin Sabit shi ne mutumin da Sayyidina Abubakar ya dora masa nauyin tattara alqur'ani a lokacin halifantinsa, da alqur'ani yana lallabe a cikin kirazan mutane, wanda ya haddace wanda ya haddace, sannan yana lallabe a rubuce, sawa'un a cikin fatu da aka yi rubutu ko kuma cikin falalan dutse kamar dutsen nuka da ake rubuta ayoyi, tunda ba takaddu a wannan lokacin. To sai Sayyidina Abubakar ya so ya tara alqur'ani wuri guda, sai ya kafa komiti, sai ya shugabantar da Zaid bin Sabit, yace kai saurayi ne mai hankali, ba ma tuhumar ka cikin addini, tun lokacin Annabi dama yana sa ka rubuta wahayi, zo ka shugabanci al'ummar da za ku tattara min alqur'ani wuri guda. Sannan Zaid bin Sabit mutum ne mai matsayi, mutum ne mai kunya. Ya fito wata rana zai je sallar juma'a, sai ya ga ana dawowa, wato alamar an kammala sallar juma'a kenan, sai ya koma a guje inda ya ɓuya, ashe waɗansu suna ganin shi, sai suka ce da shi, me yasa ka gudu ka je ka ɓuya lokacin da ake dawowa daga juma'a? Sai ce, to ai duk wanda baya jin kunyar mutane ba zai ji kunyar Allah ba, ina jin kunyar in zo mutane su gano wai ban samu juma'a ba, dan haka na ɓuya kar a gane, dan duk wanda baya jin kunyar mutane to ba zai ji kunyar Allah ba. Zaid bin Sabit yana da matsayi manya-manya, yana daga cikin wato masana tafsiri na alqur'ani mai girma, doriya akan sanin wato ainihin karatun alqur'ani din. Wannan dukkan su suna cikin matasa masu ƙananan shekaru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam,
domin idan ka duba cikin sahih al-bukhari yadda abubakar ya ce masa shi yace innaka shabun aqilun la natahimuka fi dinik yace kai saurayi ne mai hankali ba matuhumar ka cikin addini kar ka manta bayan annabi ya bar duniya ne ake cewa zaid saurayi to a lokacin annabi ya yi kiran yaro karami ke Zaid bin Thabit ya bar duniya a shekara ta 45 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya rasu Abu Huraira yace mata habrul ummati yace shikenan malamin da ake takama da shi cikin al'ummar manzon Allah kuma ya rasu walla Allah an yaj'ala ibn Abbas minhu khalafa kuma Allah ya mai mana gurbin sa da Abdullahi da Abbas abinda Abu Huraira yace kenan shi kuma ibn Abbas da aka zo aka ba shi labari aka ce zai da ya rasu yace hakaza zahabul ulama dubinal yawm ilmun kaseer yace haka duniya take malamai suna ta tafiya a yau kam an riga an binne ilimi mai tarin yawa wato sakamakon mutuwan Zaid ibn Thabit Hassan ibn Thabit wato ganin rera waka lokacin manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman lil qawafi ba'da Hassan wa ibnihi wa man lil masani ba'da Zaid ibn Thabit yace to kuma waye zai iya tsara wata kasida bayan Hassan ya bar duniya to kuma waye zai iya rera Qur'ani a didatin sa bayan Zaid ibn Thabit ya bar duniya wannan manqaba ce da waɗanda suka ɗara shi girma ko sa'annin sa duk sun yabe shi da ita a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato kenan saurayi yayi abin kirkin da waɗanda suka ɗara shi da sa'annin shi da na kasar shi duk su yabe shi wato dan ya bar tarihi na baya kikkiawa wannan Zaid kenan sai mu je gaba na uku Abdullahi ibn Abbas Abdullahi ibn Abbas Imam Az-Zahabi yace habrul ummati wa faqihul asri wa imamut tafsiri malamin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masanin fiqihun zamanin sa sannan jagoran masu tafsiri a zamanin sa Abu al-Abbas Abdullahi ibn ammi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Abbas ibn Abd al-Muttalib Shaybah ibn Hashim واسمه عمرو بن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر القرشي الهاشمي المكي الامير wannan dum wato lambobin girman sa kenan da Imam Az-Zahabi ya bashi cikin sayru alamin nubala da kuma sabaqatul qurra yana daga cikin matsayin da Abdullah dan Abbas ke da shi na farko dai shi ma ya musulunta yana yaro karami yana yaro karami kafin ya kai ga balaga ya musulunta domin shi da kansa yake faɗa kamar yadda Imam al-Bukhari ya ruwaito lokacin da Allah ya saukar da waccan aya da ke zargin waɗanda ba su yi hijira ba innal ladina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا وأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا وأن آية ترجم وأن دبسي هجرة با تأكى تأماسي وأن دسك ما سلوني سك ماتا دمدا دكما يا راكنانا تسي عبد الله دا أباس كما يدى حديث يتبت سك بخاري يتي أنا وأمي من المستضعفين ne da mahaifiyata mun kasance muna cikin masu rauni da wannan aya ta bada uzuri akan su cewa babu laifi dan musu hijira ba ita mahaifiyata tana cikin mata ne kuma ina cikin yara kanana kaga yaro karmi ai ba zai hijira ba daga Makka zuwa Madina kilomita 420 ko da wani abu sama da haka ai waye zai raka shi saboda haka sai aka ce wannan fa walaika asallahu an yaqu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura sana Abdullahi dan Abbas manyan malamai cikin sahabbai kansu da kuma manyan tabi'ai sun yi ruwaya a wurinsa ana kyarga zaratan ɗalibansa wanda suka yi fice fa duniyar ilimi ta zansu wato mutum 200 babu uku cikin manyan malamai Zahabi yace wa kana wasiman jamilan madid al-qama mahiban kamil al-aqli zakiyan nafsi min rijal al-kamal yace mutum ne kyakkyawa ta fuskar halitta me kakkin in ka gani sannan ga kwarjini ga cikakken hankali ga tsarkin zuciya yace yana daga cikin mutane da suke da kamala ya dace da addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil
yana daga cikin waɗanda suka kawo ɗauki suka kawo musulunci Afirka, tare da Abdullahi ibn Abi Sarh, har sai da suka kawo musulunci Afirka, da Abdullahi ibn Abbas aka zo aka yi wannan yakin na cin Afirka da kawo musulunci cikinta. Sannan ya dace da yin sallar dare shi kaɗai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne daga cikin abin da yake alfahari da shi. Ya tashi ya bi annabi qiyamul layl su biyu kaɗai, yace har na tsaya a hagun ɗinsa sai manzon Allah ya kama ne ya dawo da ni damansa. Wato dan a nuna mana cewa idan kuna sallah ku biyu, to kai ma mu za ka tsaya ne a daman liman ba a hagun ɗinsa ba. Hakan ta faru ne kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito lokacin da ya je kwana a gidan wato ƴar uwar mahaifiyarsa, ita ce Maimuna wato bintul Harith al-Hilaliya, wanda ƴar uwar mahaifiyarsa ce. Tawus ibn Kaysan al-Yamani yake cewa ma ra'aytu ahadan ashadda ta'ziman li hurmatillah min ibn Abbas. Kamar yadda suke hilatul awliya, yace ban taba ganin mutumin da yake girmama dokokin Allah ba irin Abdullah dan Abbas. Sannan Abdullahi dan Abbas yana ɗaya daga cikin wanda lokacin halifancin Umar dan Khattab, wato Umar ya sa shi cikin waɗanda yake shawarta lokacin da manya-manyan al'amura suka zo masa. Idan wata mas'ala ta zo wanda suke buƙatar ijtihadi, suke buƙatar fatawa yankacciya, Umar ibn al-Khattab a wannan lokaci yana neman agajin mutum biyu ne ba irinsu, Ali ibn Abi Talib da Abdullahi dan Abbas. Har wata rana, saboda yawan yadda yake shigowa da shi ɗakin shawara ya tattauna da shi, dattijai waɗanda suke ganin suna da ƴaƴa kamar shi, sai suke cewa ya za ka kira mu, kuma suka kira wannan matashin, ai muna da ƴaƴa irinsa, sa'annin sa mu ma da mun gada ma da mun taho da su. Sai Umar ibn Khattab ya yi murmushi, yana so ya nuna musu ai abin ba shekaru ba ne, ba abu ne ake magana ta karatu. To wata rana sai so ya jarraba su, sai ya kirawo su, sai ya tambaye su menene fahimtar ku game da faɗin Allah ta'ala idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Suka ce ai wannan aya kawai ko wannan sura abinda suke cewa shine idan nasarar Ubangiji ta zo muku kuma kuka samu budi da fatahi, to ku yawaita istighfari, ku godewa Allah. To abinda aya take nufi kenan, ko sura take nufi kenan. Sai Umar ya kalli Abdullahi dan Abbas ya ce kai ma haka kake tsammanin ayar ko surar? Sai ya ce a'a, ni ba haka na fahimta ba. Ya ce to kai me ka fahimta game da ita? Ya ce ni abinda na fahimta, wannan sura kamar tana sanarwa annabi cewa wato lokacin mutuwarsa ya yi. Domin Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fath, idan nasara ta Ubangiji ta zo tare da budi, wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna ta shiga cikin addinin Allah tawaga-tawaga, kungiya-kungiya. Fasabbih bihamdi rabbik, to kai tasbihi, haɗe da godiya ga Ubangijinka, wasu daga firka nemi gafaransa, ma'ana lokacin tafiyarka ya yi, sai kai ta yi istighfari. Dan in ana shiga addini kungiya-kungiya, ma'ana addini ya riga ka, ka riga ka isar kenan, naka aikinka ya kare. Ana shiga ɗaiɗai, to aikinka bai kare ba, amma an zo ana shiga da yawa, aikinka ya riga ya kare. Dan haka sai kai ta cike rayuwarka ta ƙarshe da yawaita istighfari da godiya ga Allah da neman tuba, shine fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Umar dan Khattab yace wallahi ko ni ban sana tana da wata ma'ana ba in ban da wannan. Sannan yana ɗaya daga cikin waɗanda ake kira as-sab'atul muqsiruna, mutum bakwai da suka fi kowa yawan ruwaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tare cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya Abdullahi dan Abbas da shekaru ƙanana, yana cikin samari matasa, amma aka kida shi cikin al-muqsiruna min as-sahaba. Sannan shine jagoran malaman tafsirin sahabbai, musamman a Makka, dan saboda shi daga baya ya sansani ne a Makka, tsakanin Makka da Ta'if. Karshe ne Allah ya karɓi rayuwarsa a Ta'if a shekara ta 67 ko 68, kamar yadda malamin suka sabani, wato bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan duk cikin sahabbai kenan, wato zarata daga cikin matasa, maga irin rawar da suka taka wajen yada addinin musulunci. Sai mu je misali na gaba, wato misali na hudu, Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi. Wato Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab ibn Abd al-Uzza ibn Rayah ibn Qurt ibn Raza ibn Adi ibn al-Ayy ibn Ghalib. Imam Zahabi ce al-Imam al-Qudwa
شيخ الإسلام أبو عبد الرحمن القرشي العدوي المكي ثم المددي واتو شغباء أبن كوي دتيجا مسلنشي بابان عبد الرحمن بقرنشي سنن متمم مكة سنن كمدى كرسي هجرة ومدينة عبد الله دا عمر يا مسلنشي هنا يالو alokacin bai balaga ba yana cikin waɗanda suka ɗauko takobi za a tafi yaƙi da su ranar yaƙin Uhud manzo Allah ya koma gida ko yara ne suka koma suna kuka yana daga cikin su ya ruwaito ɗan ban hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu kuma daga mahaifinsa Umar daga manzo Allah waɗansu hadisan daga Abubakar daga Usman waɗansu daga Aliyu waɗansu daga Bilal Suhayl عامر ابن ربيعة زيد بن ثابت سعد ابن أبي وقاص عبد الله بن مسعود عثمان بن طلحة أسلم دكما حفصة دوت أن سنة تسكون دي رواية أو جنس وعائشة وغيرهم دوت أن سنة تسكين صحابي سنة كمشي أسا ممن يمن يما لمي وقت أن تسكي رواية أو جنس سمى دمتون تريبيو وقت أن تسكين صحابي وقت أن سنة تسكين تابعي waɗanda suka yi riwaya daga Abdullahi dan Umar shi ma yana ɗaya daga cikin mutum bakwai da suka fi kowa ruwaito hadisi wanda wani ya tattare su ya ce saba'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadisi an al-mukhtar sayr mudhar abu hurairata sa'adun jabirun anasun siddiqatun wa ibn abbasin kaza ibn umar wato mutum bakwai da suka fi kowa ruwaito hadisi wanda kowa ya ruwaito sama da hadisi 1000 Abdullahi dan Umar yana cikin Abdullahi dan Umar ya je Sham ya je Iraki ya je Basra ya je kasar Fasha duk domin yin jihadi wajen daukaka addinin Allah a lokacin halifofi daban-daban to ka kuwa tsakanin kasar Iraki da kasar Sham ko da kasar Fasha wato kamar hannun riga ne kasar Sham wato yankin Syria da Palestine da Jordan a yanzu kenan wato kasar Fasha kuma inda Iran take kenan wato ainihin da su Afghanistan da sauransu duk ana kiran su Fasha a wancan lokaci sannan kuma ga Basra da sauransu duk wannan ya kai ya komo wato wajen jihadi dan yada kalmar Allah dai inda yaji an kada gangar jihadi da shi za a tafi sannan Abdullahi dan Umar mutum ne mai yawan zuhudu da gudun duniya. Abdullahi dan Mas'ud wanda ba tsaransa bane sama da sheke yace la qadra aituna wa nahnu mutawafiruna wa ma fina shabun amlaku li nafsihi min ibn Umar. Yace na ga mu mutaran sahabbai lokacin ma muna da yawa kafin wadansu su mun mutu. A cikin mu gaba ɗaya in ka kalle mu ba wani matashi mai kananan shekaru wanda yafi kowa mallakar zuciyarsa irin Abdullahi dan Umar. Wannan Abdullahi dan Mas'ud ke bada shaida kansa game da wannan. Sannan Jabir dan Abdullahi yace ma minna ahadun adraka ad-dunya illa wa qad malaka lahi illa ibn Umar. Cikin mu ba wanda in duniya ta zo hannun shi ba zai dan karkata ba zuwa gare ta sai Abdullahi dan Umar. Haka Jabir dan Abdullahi ba. Kaga waɗannan duk sama da shi suke amma suke bada shaida a kansa. Sannan Abdullahi dan Umar yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa bin diddigin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abinda aka ce manzon Allah yayi kokari ke ga aiwatar shi ya aiwatar da shi a aikace ko a magance yayi mafarki a cikin mafarkin mala'iku guda biyu sun zo sun kama hannun shi sun tafi da shi har zuwa wuta yace na leka na ga a cikinta ga waɗansu mutanen da na san su ga su a wuta yace na firgita ana cikin haka sai wani mala'ika ya zo ya tare mu ya ishe ni tare da wannan mala'iku guda biyu yace kai kan karka firgita karka dan sai ya farka daga cikin mafarkinsa sai ya fadawa yar uwarsa Hafsa bintu Umar matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita kuma sai ta labartawa Annabi wannan mafarki na Abdullahi dan Umar sai manzo Allah ce ni'mar rajulu Abdullahi law kana yusalli min al-layl yace madalla da mutum Abdullahi dan Umar ina ma kuma zai rinka yin kiyamul layli ma'ana ni'mar rajulu Abdullahi wannan bushara ce gare shi cewa ya tsira ya dace domin mafarkin mutum nan ba ciki aka yi su ba har ya ce har ya godin sa ciki ya san su kuma ga wani mala'ika ya zo ce kai karka firgita karka razana sannan kuma ga manzo Allah ce ni'mar rajul Abdullahi
kaga anan gurin jumla ce takakkiya, jumlar law kana yusalli min al-layl ba ta da alaka da wata, wato wani yaban ne ko kuma zabarin da shi ne, ina ma a ce zai rinka yin qiyamul layl. Lokacin da aka labarta Abdullahi dan Umar wannan hadisi, sai ya kasance bai taɓa yin fashin qiyamul layl ba har ya bar duniya. Nafi yake cewa mukan tashi qiyamul layl da Abdullahi dan Umar, in gaji in koma gefe in zauna ya kyale sheda ta yi, idan ya yi waɗansu rukoi sai ya zauna ya sallama ya waiwayo, ya ce asharna, ya ce ya asubahi ta yi ko da saura, ya ce in leƙa, ya ce alfitr bai toto ba, ya ce sai ya ci gaba, ya yi ta yi ya yi ta yi ya sake leƙowa, ya ce asharna ya da saura, ya ce da saura dai ya sake ci gaba, ya ce har sai in na ga lokaci yana dab da fitowar alfitr, zan ce to fa alfitr ya kusa fitowa, ya ce sai ya zauna kuma ya ta istighfari, ya ta istighfari har sai alfitr ya keto. Wannan yana kokarin haka ne dan gida ce, wa bil asharihum yastaghfirun wa bi amwalihim haqqan lis-sa'il wal mahrum, dan gida ce da cikin waɗanda suke yin istighfari a lokacin asubahi, wato wal mustaghfirin bil ashar. Sannan Abdullahi dan Umar wata rana yana tafiya, sai ga wani makiyayi yana kiwon dabbobi, da alama kuma dabbobin ba nashi bane, irin dan kiwo ne an bashi kiwo. Sai Abdullahi dan Umar ya ce, yaya akwai ta sayarwa mu kama mu yanka? Sai makiyayi ya ce, laisa hauna rabbuta, ya ce mai dabbobin kan baya nan, ne dan kiwo ne. Sai Abdullahi dan Umar ya ce, ah to ka sayar mun mana, idan ya so ka ce kura ce ta cinye. Sai kalla Abdullahi dan Umar ya ce, fattakallah, ya ce ka ji tsoron Allah, yanzu kai ka yadda in yi haka in saba wa Allah? Shi ko Abdullahi dan Umar dama ya yi haka ne dan ya jarraba shi, da ya ga irin yadda ya jajirce yake sayar masa, shi kenan sai ya yi ƙoƙari ya san wannan mai tumakin, kuma ya gane wannan bawa ne na wannan mai tumakin, sai sai ya bawan da tumakin gaba ɗaya, ya ƴantar da bawan kuma ya bashi tumakin. Me tsoron Allah yana wanda ya kamata ya tsaya ƙarƙashin ganyen mota? Abdullahi dan Umar mutum ne mai yawan ibada, mai yawan karatun Alƙur'ani, wannan duk su ne yadda hoton yadda matasa suke a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bar duniya a shekara ta 73 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na biyar din su wanda a kansu zan takaita mana, wato shine Usama ibn Zayd ibn Haritha ibn Sarahil ibn Abd al-Uzza al-Mawla al-Amir al-Kabir hibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa maulahu wa ibn maulahu, haka zabiyati. Usama ibn Zayd shi ma yana daya daga cikin matasa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta fuskar halitta gashi mahaifinsa Balarabe ne, amma kuma shi sai fito bakin fata, baki kuma wuluk kamar kowa da dan Afirka, amma mutum ne mai saukin hali, ko mutum ne mai kaifin hankali da basira. Sannan ga jarunta, yana daga cikin matsayin da ya samu manzon Allah ne ne shi, wato hikimar kasancewarsa gashi fari, gashi mahaifinsa fari shi baki, kila yanzu idan mutum yana fari matarsa ta haifi wani baki, wani kila ce ba ɗansa ba ne, ko kuma matarka ta haifi wani yaro kamar Balarabe, sai ka ce kai da sake mutum ba zai zama. Yana daga cikin al'adar mutane ko a wancan lokaci, yawanci an fi son a ga ɗaya biyo mahaifinsa ta fuskar launi don kada ya jawo tuhuma. To amma duk wannan baya sa mutum ya samu ya damar ya tuhuma, in ba yana da wata karina, wani wata alama kwakwara da zai kafa hujja da ita ba. Don haka manzon Allah ya san cewa ko shakka babu Usama ɗa ne ga Zayd, duk da bambancin launin fata. To amma yana daga cikin abin da ya farantawa manzon Allah rai, akwai wani mujaddid al-mudlisi, wanda mutum ne da ya saba da kiyafa, yana daga cikin kabilar da suka saba da kiyafa. Kiyafa ce ne mutane da Allah ya ba su basirar gane kamanni tsakanin mutane, koyaya aka samu kamanceceniya tsakaninka da wane, ko tsakaninka da wance, su suna cikin masu iya ganewa, wani lokacin ta hannu, wani lokacin ta fuska, wani lokacin ta kafa, wani lokacin ma ta sawu. Akwai wanda sawu in sun gani za su ce wannan sawun dan gidan wane ne. To mujaddid ya shigo Madina, sai ya samu Zaid bin Haritha da shi da Usama din mahaifinsa,
suna kwanci suna barci da mayafi daya sun lullube kansu amma kafafun su na waje. Yana zuwa da ya kalli kafafun sai ce inna hadhihi al-aqdama ba'dhuha min ba'd, yace kai wannan kafafun wata ta haifu wata a cikin su, dole dane da uba, saboda iya gane kamanceceniya. Manzon Allah ya ta farin ciki da jin wannan, ma'ana koda wani zai sa tuhuma dangane da bambancin fata tsakanin Zaid da Usama, to ga wani mutum da bai san su ba ya zo ya same su suna bacci, kuma duk ko ina a lullube sai kafafun su, amma har ya gano kamanceceniya. Ina fata an fahimta. Usama ibn Zaid ana kiransa al-Hibbu ibn al-Hibbi, wato masoyi dan masoyi, saboda yadda manzon Allah ke matukar kaunarsa. Ya tabbata ma cikin hadisin da Bukhari ya rawaito Usama da kuma al-Hasan ibn Ali, yace Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbuhuma, ya Allah ni ina son su ka so su. Usama ya samu wannan matsayi. Usama ibn Zaid yana da matsayin da sauran sahabbai ma sun sani. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari lokacin da wata mace daga Bani Makhzum ta yi sata, za a yanke hannunta tunda ta yi sata. Sai waɗansu daga cikin sahabbai suke ganin, tunda ƴar manya ce, ko za a tambayi manzon Allah ko a samu wani sassauci game da hukuncinta. Suna iya fahimtar su kenan, tunda sahabbai mutane ne da suka keto wani lokaci na jahiliya. Dabi'a ta mutanen da ka tashi a cikinsu a rana ɗaya baka iya barinta, sai dai a hankali yau da gobe karantarwa ta warkar da ita, ta koge wannan. Saboda haka sai suke cewa ko za a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yafewa wannan matar ba sai an yanke hannunta ba. To amma manzon Allah na kwarjinin da kowa na jin tsoron yayi masa magana, sai aka ce to yanzu dai waye zai iya manzon Allah magana. Dukansu suka yi ittifaki, in ji Aisha suka ce ai ba wanda ya kamata yi wa manzon Allah magana sai Zaidu, ai sai Usama, a ji a faɗa wa Usama. Ma'ana yana da matsayin da zai shiga gidan annabi ko shi kuma yi wa annabi irin wannan maganar, sama da sauran waɗansu daga cikin sahabbai. Kaga wannan babban matsayi ne nashi. Sai Usama ko ya je wa manzon Allah magana cewa ko za a yafewa wannan mata abinda sai ba sai an yanke hannunta ba. Sai manzon Allah ce a tasfa'u fi haddi min hududillah, yanzu haddi daga cikin haddi da Allah ya shar'anta shine kazo kake neman wai a yafewa wata, kake neman beli, kake neman ceto. Yace inna man kana qablakum kad halaku li'annahum kanu idha saraka fihim ash-sharif tarakuhu wa idha saraka fihim ad-da'if aqamu alayhi al-hadd. Wadanda suke kafin ku sun halaka, saboda idan babba ya lafi sai a kyale shi. Eh, daga ya fito daga babban gida, gidan sarauta, gidan kudi, gidan mukami, sai a kyale shi, dan ya lafi ba a yanke masa hukunci, da haka suka halaka. Amma idan talaka ya lafi aqamu alayhi al-hadd, sai a ce a tsayar da doka a kansa. Yace waymun lahi law anna fatimata binta muhammadin sarakat laqata muhammadun yadaha. Yace ina rantsuwa da Allah, da a ce Fatima ƴar Muhammad za ta yi sata da Muhammad ya yanke hannunta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato anan gurin da mahallu shahid, yadda wato Usama ke da matsayin da sahabbai sun yi ijmai cewa shine zai iya zuwa yayi wa manzon Allah irin wannan magana. Sawa'un zai ansa bukatarsa ko zai banta ba. Sannan Usama ibn Zaid yana daga cikin matsayinsa, yana matashi ɗan shekara 10, waɗansu suka ce 21, waɗansu suka ce bai kai haka ba. Manzon Allah ya shugabantar da shi a kan rundunar yaƙin da za a je a yaƙi Romawa, kuma a cikin rundunar yaƙin akwai Umar ɗan Khattab, amma ba a ba shi komandan yaƙi ba, aka ba Usama. Wanda Umar ɗan Khattab akwai manya-manyan sahabbai, zarata daga cikin sahabbai, aka ce ya je shi ne shugabansu. Suka yi sansani a bayan gari suna jiran a ba su umarnin tafiya, sai manzon Allah ya kwanta cutar ajali. Sai aka ce to kar su tafi su je su ga yadda al'amari zai kasance. Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya zama halifa. Yace Usama ya ci gaba da tafiya. Ba ja da baya, yace tunda manzon Allah ya tura ka ni ba zan dakatar da kai. Waɗansu daga cikin dattijai suna cewa a je a faɗa Abubakar mun yadda mu tafi yakin, amma a sa wani dattijo cikin mu a madadin a sa wani yaro ya shugabance mu. Sai da Abubakar yace yanzu manzon Allah ya shugabantar da mutum ko umarce ni in cire shi. Yace ba zan cire shi ba, shine zai tafi.
ko da za a rinka yi muku diban da shaho ke wa ƴan tsaki a wajen yakin, sai dai a yi muku, amma ni ba zan tire su ba. To daga baya ne shi kan Sayyidina Abubakar ya ga yana son Umar ya zauna da shi, saboda ya samu aboki shawara idan manya-manyan al'amura sun taso, sannan ya je lallashi Usama ya ce ina son ka yi izini ka yi alfarma ka kyale Umar ɗan Khattab ya zauna tare da shi. Shi kaɗai kawai aka cire cikin da sauran suka keta sauran ƙasashen Larabawa da suka rinka yarda a wannan lokacin, wato wanda sai ya raza na Larabawa suka ce yanzu wannan muna ganin shi mutumin su ma shugabansu ya mutu kamar za su yi rauni, yanzu wai yanzu sarkin Roma ma za su gaya ka? Ai wannan da dindina yadda ta wuce haka ta tafi Rome, to lallai wadda take Madina ba ta taso ba ta fi ta yawa. Bayan da za a tsira rashin hankalin da za su tura zara ta su kyale baya ba komai, kowa sai shiga tekinsa a Madina ko ba komai. Shi kanshi sarkin Romawa sai labari ya zo masa guda biyu lokaci guda mai ban mamaki. Labarin farko an ce da ke annabi ya mutu, labari na biyu kuma an ce ga rundunar yaƙi nan ta kawo farmaki cikin ƙasar Sham. Ita waɗannan wani irin mutane ne, shugabansu ma ko ma ba su gama kukan binne shi ba yanzu har sun kawo hari nan gurin, kai akwai abin da suka taka. Kuma aka ci nasara a wajen yin yaƙi da Usama ibn Zaid shugabanta, yana ɗan shekara 19 ko kace yana ɗan shekara 21 matashi, yana cikin wato ainihin gafin samartaka kenan, bambancin baya da yawa. Kuma shi ne hoton samari a lokacin tabiyar tashi, wato dai dan kasance abin da ake kira al-qurunul mufaddal, karni guda uku da suka fi kowanne falala, wanda duk wani mai falala a duniya a bayan su yake, to wannan haka matasa suke a wancan lokaci. To sai mu ɗauko hoton mu kwatanta da mu yanzu akan mu, yaya matasa suke a halin yanzu. Waɗancan dai matasa ne wanda suka sha bamban, waɗanda suka yi fice ta fuskar ƙarfin imani, sannan kuma na biyu ilimi game da addini da kuma ilimi game da rayuwa. Ka duba yadda ya karanci yaren Yahudu da iya hanyar rubutunsu don ya yi amfani da wannan damar wajen yaɗa musulunci da isar musu da musulunci da warware makirce-makircensu. Sannan kuma ga kyawawan ɗabi'u da halaye na gari, sannan kuma ga zama gaske cikin dukkan al'amarin da ya kamata a zama gaske, sannan kuma rashin tasirantuwa da al'adun wanda suke makwabtaka da su a wancan lokaci. Ai suna makwabtaka da Yahudu, ba su tasirantu da al'adun Yahuda ba. Suna makwabtaka da munafukai, ba su tasirantu da su ba. Suna makwabtaka da Krista na Najran, ba su tasirantu da su ba. Hasali suna makwabtaka da kafiran Larabawa musulmai, amma ba su tasirantu da su ba. Sun zanto suna da istiklaliya, wato suna da wato ainihin abin da ke kira al-huwiyya, suna da cikakken identity nasu na su musulmi ne, wanda ba sa tasirantuwa da wata al'umma ko wajen sutura ko wajen aqida ko wajen magana ko wajen aiki ko wajen ɗabi'a ko wajen halayya. Suna da istiklaliya musulmai ne su cikin su da wajen su. Wannan shine abin da matasa suka yi fice da shi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma abu na gaba, wato ainihin suna yin aiki tukuru da lahirsu, sannan kuma ga kowane ɗaya daga cikinsu yana jin masuliya, kowane ɗaya daga cikinsu tunani yake idan musulunci ya samu cikas a zamanina, kamar ni kaɗai ne zan zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama, kamar ba za a tambaye kowa ba sai ni, haka kowa yake ji a cikinsu. Kamar idan an zo an yi wa musulunci ba daidai ba, laifin nashi ne shi kadai, ba wani laifinsu ba ne a matsayin 'yan unguwa ɗaya, 'yan gari ɗaya, 'yan local government ɗaya, 'yan jiha ɗaya, 'yan ƙasa ɗaya, kamar shi kadai Allah zai tambaya me yasa kai saka ci, haka kowa yake ji a cikinsu. To wannan haka samari suke a wancan lokaci. Amma mu duba matasan mu a yau, mu duba samarin mu a yau. Abokan adawar mu sun ci nasara a kanmu wajen nesantar da mu da addinin. Farko dai sun yi kokarin mantar da mu jiyanmu da shekaran jiyanmu. Idan na ce jiya da shekaran jiya, ina nufin tarihin al'ummarmu na baya da suka wuce, mazajenmu na baya, ko na da can ko na kusa. Na da can irin tarihin waɗannan sahabbai da na zayyana, waɗannan ba kaɗan ce daga cikin taskar sahabbai, ba komai na faɗa ba. Kila bai kai kashi ɗaya cikin dubu na abin da ya kamata ku sani game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Amma abokan adawa mu sun raba mu da wannan tarihi. Kuma ka'ida shi ne, ba wata al'umma da za ta iya gina gobe da jibi sai ta san jiya da shekaran jiya. Duk al'ummar da ba ta da tarihi ta zanto maqatu'atu sila bainaha wa bain madiha,
لا تستطيع بناء المستقبل بأي حال من الأحوال. أين ينشي علاقة كان مو دبان مو توالي دا أنجم دمو بزامي بابا دمكو ما كنا أشكي الله تاريخ صحابان كان سبب مسنب وانا سكفكو واشهر خلفاء الراشدون إذا أكتب فترانا هاي وروانا لانا متوسا بند كوي أبن ديك سكيا نا أيوكا سدجارن تسد وقوازن سد حمسا شمو سينا كاسا فلا بل انتنا أزواء كان العشرة المباشرة بالجنة متون قومن داكوا بشارة بالجنة بلتنا أهل بدر متن دليو كدونا أبو بلتنا أهل بيعة الرضوان متن دودين دليو كدو بلتنا ودن دسك جدد في الأعزاب بلتنا كذا بلتنا كذا سيكن صحابي ما يكينا أبو كنا أداو مسلمين كي متكانو مدبايم سن نسو من تدمو تاريخ منكسا تاريخ إلو سسر دونا تاريخ إلو سرباتو تاريخ إلو سو ساوبك التفاة بليوة إلو سسا كاشم من يمتان نسكوتي أبايا waɗanda suke masu tarihi sawa'un cikin sarakuna na ƙasar Hausa, waɗanda aka san su da kishin addini, waɗanda aka san su da ƙwazo da himma da yaɗa da'awa da aiki don Allah, duk an mantar da mu tarihan su. Amma da duk wannan an kyale mu da tarihan taurari da aktoci na fina-finai, Indian films, American films da Chinese, waɗannan kawai muka san tarihin su. An kyale mu da tarihan ƙwararrun makaɗa da maraya na ƙasar Turai da Amurka, an kyale mu da sanin tarihan shahararrun 'yan ƙwallon ƙafa, gawurtattun 'yan basketball, sanannu daga cikin dukan waɗansu masu wasanni na tsalle-tsalle da guje-guje da kowace irin fasara ta duniya. Waɗannan su ne samarin mu suka san tarihinsu. Amma mu san tarihin sahabbai ba, mu san tarihin tabi'a da tabi'u tabi'ina ba, irin su Imam Malik bin Anas, Imam Shafi'i da manyan mutane, Shehu Usman bin Fodiyo, Abdullahi na Gondo, har zuwa kan sarki musulmi At-Tahiru, duk waɗannan ba mu san tarihin su. Waɗanda wannan sanin tarihin nasu shine ke baka madubi, shine kuma ke baka matashiya na yaya zan yi planning ɗin gobe da jibi, ya zan yi in koyi dabara irin tasu dan umarware matsalar rayuwa ta wanda suke fuskanta. A lokacin su suna da kalubale, suna da challenges da dama, ya suka warware, ya za ka yi ka amfana da dabarar su ta haka dabara ta kai don ka gina gobanka da jibinka. Amma abokanan adawa sun yi kokarin raba mu da wannan tarihin namu na baya, sun kyale mu haka kawai ba mu da tarihi, kamar ba mu da tarihi. Ka duba dan Allah yadda matasan mu suke tun daga tufafi har komai da komai, wato da wuya ka ga cewa wai muna wakiltar addini cikin maganganunmu da ayyukanmu, hatta tufafin mu ballantar halayyarmu. Wai a nan cikin Kano ya kai ya kawo saboda bala'in yadda ƙwallon ƙafa ta shiga cikin zukatan matasanmu. Akwai matasan da suke yin azumi na kwana biyu ko uku, su tara kuɗi su yanka sa ko rago su roƙi Allah, Allah sa Real Madrid ta ci club ɗin ƙwallon ƙafa kaza ko na Manchester United ko na Inter Milan ko kuma wani ƙwallon ƙafa na daban. An kai wannan matsayin azumi na kwana uku a daidai lokacin da ake kashe musulmi a Palestine da Iraq da Afghanistan, a daidai lokacin da aka kashe musulmi a nan a Yalwan Shandam, a daidai lokacin da samarin mu suke wannan azumin kwana uku kawai don su supporters ne na wani club ɗin ƙwallon ƙafa a Turai, makiyanka, makiyan addininka, makiyan tarihinka, wanda suka jahiltar da kai suka sace tattalin arzikin ƙasarka. Duk waɗannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce matasa sun farga, wato ainihin mun farfaɗo daga mutuwar da muka yi. Sai kana tafiya sai ga wancan Ronaldo, wancan Ronaldo, wancan Raheem, wanda ga wanda ba wani mutumin kirki, kawai sai suna ɗan ƙwallo a cikin rigar mu ta jefi, a cikin riguna da muke sa jefi na ɗan football shi ne za mu sa a bayanmu, shi ne muke kafafa da shi. Ka ga ko da a cikin sallah sahun gaba ka ga wani Ronaldo ya yi da karfe da zaka ce masa ba idan zaka tunda baka san sunan shi ba, sai abin da yake rubuta a jikin takarda, ka ga a jikin ka yayi ga dole ka ce Ronaldo gyara sahun, idan Ronaldo zai gyara sahun. Sannan abokanan adawan mu sun ci nasara wajen yaƙar tunanin mu, sun yaƙi tunanin mu munin yaƙa, wato su mayar da tunaninmu, wato kar mu zanto masu tunani irin yadda addini ya sanse da kwakwalwar mutane. Kada ayoyi na addini na Alkur'ani da hadisi na manzon Allah ingantattu su yi sirrin kwakwalwarmu, sai dai su Turawa ko wani Nobel da muka karanta ko wata ƙissa a wata jarida
ko wani film da muka karanta shine zai saita kwakwalwar mu. Idan ka ga mutum yana irin wata tafiya a wani film ya gani, idan ka ga wata irin magana a wani film ya gani, ba gurgudan yadda aya take da shi ba. Ubangiji ya ce waka sarfi mashiyik waqdun min sautik inna ankara al-aswat li sawt al-hamir, kaga wannan ai sai sai ta kare sai ya zaka yi magana, ya zaka yi tafiya, ya zaka bari, ya zaka karba, ai ya ikrar da sun gama kusanci. Amma sai da irin tafiyar da musu yake wani film ne da yake lajiya ko dazu irin wannan tafiyar yake irin magana da yake ke wannan, kaga gaba ɗaya sun yaki tunanin mutum, ba ma tunani sai irin yadda suka tsara mana. Su kuma suna da wata dabara daidai da masu tunatunai a kasar Turai da sauran kasashe da suka ci gaba kuma suke da wayo a siyasar yau, suna gyara sukan tsara tunatunan ne yadda za su turo kasashe irin namu a kalla mu zama bayansu, su mantar da mu al'adar mu mu ɗauki tasu, su mantar da mu tsare-tsaren mu na rayuwa mu yi fotokofin ɗin nasu don mu ci gaba da zama bayansu. Don da ƙa'ida tsakanin mai koyo da wanda ake koya man huwa al-ghalib wa man huwa al-maghlub, ma'ana wane ne yake nasara wa aka nasara kansa, mai koyo shine wanda aka nasara kansa, wanda ake kwaikwaya shine mai cin nasara. Kaida ce dan ba ka iya jefar da naka ku koyi na wani sai in kana itikadin nakan kauyanci ne na shi da gannanci, nakan kasa yake makaskanci ne na san ne madaukaki, da kaidar koyo kenan. Ina ba ta an fahimta, shi yasa duk wanda Allah ya jarraba da gurguntaka kokari ke ya koyi mai tafiya ta hanyar ya san mai sanda don ya koyi mai mai kafa, amma babu yanda za a yi mai kafa da Allah ba shi kafa ko shi kuma ya zauna ya koyi gurgu yana koyi ya rika tafiya jan gindi, a ce ne ya ce wallahi wanda ke jan gindin sanda ya burge ni yake tafiya yana jan gindi, ba yanda za a yi haka. Amma wanda ya rasa kafa kan zai so ya samu katako, zai so ya samu wani abu da zai rika dogarawa dan ya kwaikwayi mai kafa ya moru da wani abu a madadin kafa da rasa, kaga shine yake jin tawaya tattare da shi. Allah madaukakin sarki ya garbe shi, in yi hakuri zai samu lada ko ba haka ba, amma da akwai tawaya tattare da shi, to haka duk wanda yake kwaikwayon wani to shine tawayayye kasasshe, wanda kake kwaikwaya ka mayar da shi shine madaukaki mai daraja, ma'ana shine mai mutunci kai baka da mutunci, shine mai tarihi kai baka da tarihi, shine mai baya kai baka da baya, shine mai gaba kai baka da gaba, shi zai dictate din me zaka gina gobanka da jibinka kai baka da yadda zaka yi. Wannan shine ci bayan da muke da shi. Na'am. A da Allah gurguje ana umartar ɗan kwamiti kullun su zagaya domin karɓar taimako. Ba nan gurin sun yaki tunanin mu, ba ma tunani sai yadda suke yi, dukkan wani abu da zai faru a gaban mu suna son mu rinka bawa abin fassara irin yadda suke bayarwa. Misali idan an yi rikicin addini suna so mu rinka bada fassara irin tasu, idan an yi rikici na siyasa suna so mu yi wa wannan abin fassara irin wadda suka yi, idan ana tunanin me zai kawo haɓaka tattalin arzikin ƙasa suna son abinda suka tsara a matsayin shi zai kawo haɓaka maɗaukaki zai kawo, idan an yi tunanin me zai kawo cigaban al'umma suna son abinda suka fassara shi zai kawo cigaba maɗaukaki shi zai kawo cigaba ko da shi zai haifar da ci baya kuwa, ma'ana kowane analysis da za mu yi na abinda ya shafi rayuwa gaba ɗaya me yadda suke buba mu da namu, wannan sun ci nasara a kanmu ta wannan fuska, sun shagaltar da mu mun zama galibinmu ƙasashenmu, wato aikinmu shi ne mu kashe ba ma iya ginawa, wato sun yi ƙoƙarin na farko su jahilcin da mu ta fuskar addini, su kuma jahilcin da mu ta fuskar rayuwa ta yadda za mu zamanto cikakkin bayi a gare su, mu ba mu da namu na kanmu sai abinda su suka tsara mana. Sannan gamu da kasala, gamu da mutuwar zuciya, sun yi ƙoƙarin yaɗa fasadi a tsakaninmu ta hanyar ƙungiyoyinsu, ƙungiyoyin mata ko ƙungiyoyin matasa ko ƙungiyoyin ƴancin ɗan adam, wajen ƙoƙarin yaɗa fasadi da ɓarna a tsakaninmu, wato ba abin kunya ne saurayi a ce da shi baya da budurwa, kawai sai dai a tambaye shi nawa yake da su, amma ba maganar wai ba da ya ta gani ba. Mutum yakan yi alfahari da adadin ƴan matan da yake da su in sun tsara nasa'a yayin da aka zo wajen hira,
shi yana da guda biyar ko yana da guda shida, kaga ya fi ka kai wanda kuke da guda uku. Sannan mutum ya rika alfahari da fasadi da barna da yayi, guda shidan nan ya gama da hudu, guda biyu yake kokari ya gama da su. Wannan wani abin alfahari ne a wurin waɗansu daga cikin matasa, ma'ana abin wayin alfahari ne wannan. Mutum ya rika alfahari da saba Ubangiji da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba mu ga ɗabi'ar mu yadda take a da da yadda take a yanzu. A da shekaru 20 ko 25 da suka wuce ko wani a makamancin haka, sai a yi mutum aure, matarsa ma wadda take ta aure shi da ta sai wata shi da ba su san juna ba, dan bai san matar da zai faro wata wannan maganar ba, ita ma bata san tana za ta faro wannan maganar ba. Amma a yanzu kowa ya riga ya haddace wannan maganar, galibi sai wanda Ubangiji ta Allah ya ba su taro na musamman cikin matasan mu, dan ba a taruwa a lalace gaba daya. Wannan fasadi da suka hada a tsakanin mu galibi sun yi amfani da ta hanyoyi daban-daban, fina-finai da suke yadawa wanda gidajen sinima suka ba da gudunmawa mai tsoka wajen yada su, fasakasai na bidiyo, programs da ake da su da CD-CD na computer, sannan kuma satellite tashoshi na fasara da ake da su, sannan gidaje na kallace-kallace, kallon video, kallon television da ake da su, wanda waɗansu daga cikin abin takaici da bakin ciki hatta suna yaɗa fina-finai na ƙarni, har suna ba da dama a kallaci bulofin a cikinsu. Duk waɗannan sun taimaka wajen lalata mu. Sannan kuma arnan nan wata nasara da suka ci a kan waɗansu ƙasashe, yanzu suke amfani da su don karya matasanmu. Sun san cewa matasan suna jarin kowace al'umma. Sun lura cewa dai sun yi mana fintinkau a kan ilimin zamani na boko. To kuma an zo wani lokaci da galibi muke da shugabanni waɗanda ba su san manufa ba, ba sa amfani da kuɗaɗe da ake ba su kaso na gwamnatocin jihohi ko na ƙananan hukumomi wajen yaɗa ilimi ɗin, sai dai kawai su sace waɗannan. To ka ga yawanci sai matasa suke tashi babu karatun yi ɗin, saboda ba makarantu. Allah ya sa ni kusan a nan fage na tashi, in kusan shekaru 30 baya, ma'ana ta ina yaro ƙarami. Sananne ne a nan fage makarantun firamare da ake da su, su ne da fage firamare school da kuma ina kuka, daga shekaru 20 ko 30 baya zuwa yanzu haka suke, an ƙara ta uku, ballantana ta hudu, ballantana ta biyar. Population ɗin al'ummar fage idan an kwatanta shekaru 20 baya da yanzu ya ƙaru ne kashi nawa cikin ɗari? A sai ya kamata makarantu sun ƙaru, to amma makarantu ba sa ƙaruwa. ‘Ya’ya suna ƙaruwa, makarantu ba sa ƙaruwa. Ka suke nan makarantun da ake da su ba za su iya haɗi ɗaya yara da ake haihuwa ba. Wannan na buga misali ne da nan fage, kowace unguwa, kowace makarantar man kalli haka ne. Firamare ɗin da ka sani shekaru 20 idan ka je ka kalla adadin classes ɗin su ne har yanzu ba a ƙara ko aji ɗaya ba. Adadin blocks ɗin su ne har yanzu ba a ƙara ko da wani rukuni ɗaya na gidaje na ajujuwa ba. Amma kuma ana ƙara haifayya. Kaga gwamnati su ba sa kula da ilimi kenan. Sannan ga faɗuwar ilimin, to kuma sai suke turo ‘yan matansu cikin garurukanmu. Duk ‘ya da ta gama karatun secondary school a jihar Edo ko Ekiti ko Bayelsa, sai ubanta ya ce tafi Bayero University, kar ki dawo mun su da takardar shi da ki ta digiri. Bari ya ɗaukar nan kuɗin makarantar ki ba. Ta zo nan gurin tana yawo, a ganta a yi fasikanci da ita har ta samu admission, kuma da haka za a rika ɗaukar nauyinta. Daga cikin mutanenmu ne za mu ɗauki nauyinta har ta gama karatu, har ta samu digiri, har ta koma garinsu. Ko ta zauna nan kuma ta samu aiki. Kuma ɗan cikin garin bai yi karatun maballantana sa ba aiki. Sannan wata dabara wadda nake so in faɗa da su, wato tunanin ya kusa ya tafi can wani wuri daban, wato yadda aka ci waɗansu ƙasashe da yaƙi. Akwai lokacin da Isra'ila ta ɗauko ‘yan mata da suke da cutar AIDS a Amerika da waɗansu ƙasashe na Turai, ta harbo su ƙasashen Larabawa don su yaɗa wannan cuta ta AIDS. Ya zanto wannan ɗaya ne daga cikin salo na yaƙi na karya Larabawa da Isra'ila take yi. A yanzu duk yawanci waɗanda suke da cutar AIDS a Lagos ko a Abakaliki ko a Port Harcourt ko a Nane sai a turo su taho Kano. Bayan karuwanci da suke a cikin gari, hatta kasuwannin ƙauye suke bi fa, kasuwannin ƙauye
irin su danci, irin su garko, irin su ina ne wai su rika bin kasuwannin kawai yadda ake cin kasuwa a kai tattafi da tumaturi da dankali da lemo, haka su ma suke zuwa su yi ƴar bukka su zauna ƴan kauye suna shiga wannan shiga ya zama da wannan ya ba da naira 50 ko naira 100. Ba wai kuɗin suke nema ba, a'a dan su yaɗa ɗaya cikin ya zanto ɗaya daga cikin hanyar yaƙar mu. Kuma gwamnatocinmu na ƙananan hukumomi na jiha ba ruwansu ba wani mataki da ake ɗauka akan wannan. Sannan kuma wannan wanda ake so a yaƙa da wannan su ne matasan mazalla, don saboda al'ummar da aka kare matasanta an riga an gama da ita. To wannan ƙaramin tana nan tana gudana a cikin jami'o'i akwai. Ba na so in ambaci jami'a, amma akwai wata jami'a da waɗansu aka yi bincike, galibin ƴan matan wannan jami'a da suke zuwa a ɗauki jininsu a auna, za a ga in suna da virus na HIV. Kashi 55 cikin ɗari na waɗanda suke zuwa a yi musu duk suna da shi. Kuma galibin su ƴan mata ne daga kudancin ƙasar nan da iyayensu suka harbo su suka turo su nan gurin don zo su kassara mu. Su kassara lecturers a university ɗin, su kassara abokanan waɗansu cikin ɗalibai abokanan karatunsu, sannan kuma su kassara waɗanda suke cikin gari masu maitar su ɗauka su gautin su ɗauka su gautin su ɗauka su gautin su ɗauka. Saboda haka wannan abu ne da ya kamata lallai-lallai mai hatsara game da shi. Yaƙi ne fafa da abokanan adawar mu wato ainihin suke yaƙar mu da shi. Sai mun tashi tsaye haika. Sannan ga lalaci namu a cikin garinmu, a cikin mahaifarmu, sana'o'inmu wanda ba ga iyaye da kakanni. Yanzu an zo an fara kwace su daga hannunmu. Da ne muke cewa abokanan adawar mu su suke sai da kwallon lantarki, duk abin da ya shafi electronic, kayan wutar lantarki ba su ne. Building materials gaba ɗaya su suke sayarwa, kayayyakin gini. Da abin da ya shafi wato spare parts na mota ko na mashin duk su suke yi. Duk abin da ya shafi wannan damun ɗauka su suke yi. To yanzu wa abokanan adawar mu ya kai anan Abbatuwa ta Kano, wai za ta samu sa bijimin sa ko raƙumi na wani inyamuri ne. An yanka shi kuma zai baiwa mahautanmu wato rance na cinyar sa ɗin su je gobe ko je bisa kawo bala su je su yi balangu da tsere da kilishi da gaba 15. Wai sai ka je kasuwannin garko da su wato ainihin ɗan batta da su ladin makole ka samu wanda yake auna gero da wanda yake auna dawa ka samu inyamuri. Ma'ana wannan sana'o'in za su kwace mana gaba ɗaya daga hannunmu. Duk wata sana'a da baka tsammani sun shiga cikinta, mu kuma duk wata sana'a mun riga mun ragance mun kasalance da ƙarya ta ga mutum ya samu riga ya cusa ya ɗaure cikin su da wani ko bai da kokobo da wannan wando mai aljihu wajen guda biyar ba abin zuba wa ba kokobo da zai saka aljihu gaba aljihu baya aljihu a cinya aljihu a duwawu aljihu a gwiwa ko babu kuma saka. Sannan kuma wani mutum yana ganin wa aibu ne waɗannan sana'o'in. To waɗannan al'amura ne waɗanda suke a gaskiya suna da barazana kwarai da gaske. Na sani cewa ba duka aka taru aka zama dai ba, a cikin matasan mu akwai masu kishi na addini, a cikin matasan mu akwai masu himma da kwazo wajen kiyamul layli, a cikin matasan mu akwai masu kwazo wajen karatun boko, akwai masu kwazo wajen karatun addini, akwai masu himma wajen harkar kasuwa, akwai waɗanda ba sa raina sana'a ko mun kankantar ta suna kokarin sun tabbatar ta fi babu za su rike ta kafin Allah ya musu. So muke adadin ya karu, adadin ya ninku. A cikin matasan mu akwai masu kame kai, akwai masu tsoron Allah, to amma fa akwai kuma waɗansu a waje ɗaya wato shedan ya riga ya ci nasara a kansu. Irin wanda muke kiransu da cewa tuba shi ne abin da ke wajibi a kanmu. Mu gaggauta tuba zuwa ga Allah, mu gyaggyara, mu dadduba, wato mu rinka lura da makomarmu, mu rinka tunawa da mutuwarmu, mu rinka tunawa da tsayawarmu a gaban Allah da nan tashin kiyama. Abin da ke wajibi a kanmu, a hakikanin gaskiya dole mu sami baiwa ilimi muhimmanci duk da wahalar da yake da ita, sawa'un ilimi na addini da ilimi na rayuwa. Kuma lokacin da muke ilimi, galibin waɗanda suke karatun bokonmu abinda suke kallo wato shi wanda ya bokon ya gama bai da aikin yi, sai ya ga shi bokon bai da kima a wajensa. Yanzu Sheikh Abba Aji a garin Maiduguri ya bani wani labari na ban dariya da ban mamaki. An haɗa su ne a matsayin inspectors za su duba makarantun firamare, sai suka je wani ƙauye
sai suka tarar da wata makaranta ta firamare, wato har bishiya ta fito a tsakiyar aji, hatta huda kwano ta fita. Kasan dai lalle ana shirya a yi wannan wuri. Ya tattaro yaran da suke wajen, idan malamin aka ce ai malam bai zo ba, ya je gidan mai gari, aka samu dai waɗanda za a harhaɗa dai, ya samu wani uban yaro, ya ce ya kai, aka ce ai wannan ɗansa baya zuwa makaranta, wannan ɗansa baya zuwa makaranta, sai ya samu wani uban yaro, ya ce kai me yasa ɗanka baya zuwa makaranta, sai ya ce zo mu je. Sai suka zo bakin titi, sai ya ce ka ga wancan mai makaranta ɗin? Yace ina ganin shi, to shi da kada masa makarantar. Yace ma'ana ko da kana yayi karatu yana kokari ne yayi maza ya zama wannan ba. Ko yana ba makarantar. To kaga wannan kokolwar tafi, wato a karan fari za ka tabar baya da kuskure. Amma a hakikanin gaskiya abinda nake so in ji a nan gurin, kar mu tafi dama da aqidar za mu yi boko kuma dole sai mun samu aiki a gwamnati. Abokanan adawar suna aiki, ai suna yin karatu, amma dole sai sun yi aiki a gwamnati. Amfani suke da karatun wajen kasuwanci, wajen sana'a, wajen yaya za su hawar da kasuwancinsa gaba cikin yi amfani da kwakwalwarsu. Gajeren misali, da yawa daga cikin attajiran da muke da su a kasar Hausa, waɗansu suna nan da ransu amma kasuwancinsu ya tsaya. Saboda me? Saboda an zo wani lokaci da ilimin zamani yake da tasiri wajen gogayya ta kasuwanci, ta hanyar communication, ta hanyar abinnan hanyoyin sadarwa, sawa'in internet, sawa'in telefon, sawa'in boko, sawa'in sanayya da waɗansu wurare, mutum zai iya sanin me zan so a wuri kaza, me zan so wuri kaza a lokaci kaza. Irin abin da su kuma suna tafiya da kasuwanci tun na shekaru 50 baya ko 100 baya, an riga an yi masa nisa. To kafin ya je so wani ya sani ya kawo. Wani dan uwa yake faɗa mu, yace akwai wani attajiri ya kira sa ƴaƴansa su yi karatu na zamani, yace yana sai masa magana, yana sai masa magana yake. To irin halin da yake sayarwa a nan gurin, daga wani gari yace da waɗansu customers da zuwa suke su karɓa rance, sati su kawo masa ko bayan sati biyu su kawo su sake karɓa. Yace sai aka kai matsayin yanzu su da suke zuwa su saya a wajensa, yanzu suke tafiya Lagos kai tsaye wajen wannan kamfanin su yi order, shi yanzu shi yake zuwa so a wajen su, har sun kai matsayin suna kawo hajar a waje. Yace sannan sai kira shi da sake ce masa, kaga da ka bar ɗanka sun yi karatun zamani, inda waɗanda yake zuwa su za su je, kai yanzu ba za ka iya zuwa ba. To yana da kyau mu kalli irin waɗannan, ma'ana wai ba za mu yi karatun zamani ba ne da aƙida, dole sai local government ta bani aiki, sai gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ta bani aiki. Allah ya kasa arzikinmu daban-daban, wani zai aiki a gwamnatin tarayya, wani a local government, wani a state, wani kuma zai zo ya yi ya kafa kasuwancinsa na kansa, ya yi amfani da iliminsa da kwakwalwarsa da basirarsa ya ce da kansa gaba. Ko musamman idan dai za mu yi ilimi wanda yake akwai kimiyya a ciki, akwai ƙira a ciki, akwai wato sana'o'i a ciki, a ba shi muhimmanci na tsere-tsere da kulle-kulle da haɗe-haɗe da wani walde-walde da zone-zone. Wannan ilimin yanzu shi yake ci a duniya, ku shakka babu da ilimin lissafe-lissafe, wannan duk shi yake ci a duniya. To saboda haka ina ganin kar mu tsaya wai da karatun cewa wai ai abin da za nake karatu dan in samu aiki a gwamnati, a'a, kar ya zanto wannan ce manufar. Ni duk ina yin ilimi dan na tabbatar ilimi yana ɗaukaka sama da jahilci, ku shakka babu. Kuma zan iya amfani da ilimin nan ko dan kasuwanci da kai, ko da zuwa za ka yi ka sayar da wani abu. Yanzu a zamanance idan ka zo za ka zamanantar da sana'a ta fawa kanta, sai ka samu kuɗi. Magana sai ta da ka so nama ka zo ka ɗora shi akan tebur kuɗa na bi, ana zuwa ana sayar da shimmiya na naira 30 naira 50 na wani abu. Idan ka zo ka samu wani titi, ka kama wani shago, ka sa waɗansu 'yan fitilu, ka samu waɗansu duk turiza manya-manya, ka zo ka samu wani glass, sai da ana ganin naman daga cikin glass, ka zo ka auna da kilo, sai ga 'yan birni sun bayar da kayan naman ka wajen yayi. In kana da jari kai wannan zai ga har abin burgewa ne a zo a yi takin da mota a je, ba ni kilo uku, ba ni kilo hudu, saboda a tsaftace a gyare da sauransu. Musamman kuma idan aka yi za a ka samu wani mai ɗanjin turanci, yana a Hausa ɗaya turanci biyu, sai ga shi kenan ya zama wurin burgewa. Su mutanen mu da wanda ake cinyewa shi kenan, da ka zamanantar da abin ka gyara shi, ka fito da shi, ka tsaftace shi, sai ga kawai ya zama wani abu daban, wato yana bin mamaki. Ina fata an fahimta. To wannan ne daga cikin ababen da ya kamata aiki na dawo matasa mu shiga wannan kai tsaye,
kuma a hakikalin gaskiya aiki ne na kananan hukumomi da kuma jihohi su tsaya kan tarbiyyar matasa. Wato ba wai mu yadda gwamnatocinmu suke, gwamnatoci ne kamar wato akwai sarari da yawa a cikinsu, wani lokaci akwai gidadanci da yawa a cikinsu, sai ga wai gwamnati tana so ta taimaka wa matasa, to shi ne sai a samo mashina wajen 300 sai a raba wa mutane, kuma har a rinka ɗaukar hotunan mashinan a cikin talabijin ko wani abu, ko a samo motocin haya da yawa sai a raba wa mutane. Ba irin wato wannan ba shi ne abin da ake gina al'umma da shi ba tsakani da Allah. Yanzu mutanen da aka raba wa motoci da yawa a gwamnatin jihar Zamfara, rabin su sun biya? Ka zo ka ba mutum sabuwar mota, matashi da bai haihu ba, ka zo ka tsora masa lodi daga can gurin zai ta wannan gurin, ya taka mota da ya taka ga tafta a guje, guri yake ya gani wata kai 140 ko 160, lokacin da zai shiga kuna ya je ya jefar da motar, ya jefar da kansa ya kashe mutane, motar ma ta yi kwandon gaba ɗaya ma bai sani ba, kaga hasara ake ma ba magana mai da kuɗi yake. Sannan mashina sana'a ta mashin, ko shakka babu, ba zan ce ba sana'a ba ce ba, amma a hakikanin gaskiya ba gata kaiwa mutum ba idan ka ɗauka ta zama sana'a ta dindindin. Duk wanda yake wannan sana'a fata muke Ubangiji tuntuɓe shi zuwa ga wanda ta feta romo da tsoka da samu, domin dukkan mutumin da zai zanto a kan mashin sana'a ce da mutum zai tasirantu da ita a lokacin zafi, ya fi kowa jin zafi, a lokacin sanyi na hunturu ya fi kowa jin sanyi, lokacin ruwan sama da malka-malka ya fi kowa shan dukan ruwan sama. To dukkan mutumin da ya keto shekaru aru-aru yana wannan, dole wannan zai tasiri jinsa, ganinsa, da energy ɗin shi gaba daya, da yana exhausting ɗin energy ɗin shi sama da kima. To idan Allah ya kaddara mutum zai shekaru 60 a duniya, daga shekaru 40 sai ya gama jin ragwagwabe, saboda ya yi aiki da kwakwalwarsa da hankalinsa da komai na shi sama da kima, kuma abin da ya samu na riba ba da yawa. A shekenan akwai sana'o'i da ya kamata gwamnati ta buɗe cibiyoyi na koyon sana'a, aikin walda, aikin lantarki, aikin kafinta na zamani, aikin waye, ababai a baiwa mutane horo na gari, kuma a ba su ɗan jarin da su na'urar aiki, a sama musu dama yadda za su yi wannan, kuma gwamnatoci su riƙa maka kamfanonin su a riƙa ba su aiki tun ba su iya ba har su iya su kware akan wannan. Amma yanzu ko banka ta lalace ko AC ta lalace a gaban house kila in yamuri za a kirawo gyara, ba za a kirawo wani wanda ke dan asalin Kano musulmi mai aƙida ta musulunci zai gyara ba, sai zai kirawo arne cikakke, arne gaba da baya shi ne zai zo gyara, ma'ana duk za su dukiyar kasar mu kuma su mori garin mu, mu a garin su ba mu samun komai. To anan gurin wajibi ne ga gwamnatocin jihohi, wajibi ne ga gwamnatoci na kananan hukumomi, wajibi ne ga iyaye su tsaya tsayin daka wajen tarbiyyantar ƴaƴansu, wajen ba su ilimi na addini da kuma ba su ilimi na rayuwa. Yana daga cikin abin da ya burge ni a kasar Sudan, wato doka ne ta kasa, dukkan ɗa yana da haƙƙi a wurin ubansa ya koyar da shi ilimi zuwa mataki na jami'a, ma'ana da ɗa zai kai ubansa ƙara cewa na samu admission a jami'a, ubana ya ƙi biya min kuɗin makaranta kuma yana da hali, shi gwamnati ta kama shi ta hore shi, ƙa'ida su ke. To wannan shi yasa sai da mutane da yawa a kan titi, amma za ka samu duk cikin mutum goma, mutum shida ko bakwai sun iya karatu da rubutu, wannan yana da ban sha'awa. Duk cikin mutum goma za a ga bakwai shida sun iya karatu da rubutu, ko da mataki na firamare ne ya yi ko mataki na karamar sakandare ko babbar sakandare. To yayin da mutane suke da wannan za a ga akwai ci da wata karatu, amma idan ya kasance ilimi ya yi karanci na addini ko na rayuwa, to dole kuma akwai wahala a cikin wato ainihin rayuwa. Ba na so in tsawaita mana sama da kima, wajibin gwamnatocinmu ne su zama haka a mataki na jiha da kananan hukumomi, sannan wajibi ne kuma da ke kan wato ainihin ƙungiyoyi na addini, kowace ƙungiya ya zanto tana da wani tsari na tarbiyyantar matasa da ba su kulawa ta musamman, da tattaunawa da su, da jin matsalolinsu, da ba su shawarwari kan abin da ya shafi sana'o'i ko abin da ya shafi karatun addini ko abin da ya shafi karatu na rayuwa. Ina ganin anan ya kamata in takaita abinda duk na faɗa zama daidai, Ubangiji ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin lada, abinda ne kuskure ko dunduman harshe Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce mun kurakure na, kuma Allah ya nuna mana kurakuren mu ya ba mu ikon wato ainihin gyara. Akwai magana ɗaya da saura kaɗan da na manta ta, da ya kamata mu sanar da yan uwa game da ita. Waɗansu tambayoyi suka wuce baya idan ba ku manta ba, kun je ofishin SSS na nan Kano
sun kama waɗansu mutane guda uku, ɗaya daga cikin su Malam Nazir wato na'ibin limamin masallacin Juma'a na Dore, da kuma wani bawan Allah Muawiya baba yaro, da kuma Alhaji Bello da mafi. Ana tuhumar su wai akan sun kai yara makarantar allo a kasar Mauritania, wato wai sun kai su ko dan bauta ko kuma dan akoyar da su ta'addanci. Aka kama su aka ja tsare su a Lagos, waɗansu ba ne. Aka yi abubuwan da aka yi, ƙarshe aka kai ƙara kotu, kotu ta tarsa su cewa dole a sake su tunda ba su karya wata doka ba, har yanzu ba a tabbatar da laifi a kansu. To shine wannan office na SSS a nan Kano suka sake shigar da ƙara kotu, wai suna tuhumar waɗannan mutane wai sun ɗauki yara za su je su sayar da su danyen bauta a ƙasar Mauritania. To wannan wani abu ne da ya kamata dole ku faɗa muku a matsayin ku na ƴan uwa musulmi, kuna da haƙƙin sanar da ku wannan. A matsayin mu na masu karantarwa ko da wa'azi, akwai matakai da muke ɗauka wanda suka dace da doka da oda, kuma irin waɗanda Ubangiji Ta'ala ya shiryar da mu, tarihi na musulunci ya shiryar da mu. Sannan kuma akwai matakan da ku kuma za mu faɗa muku ku ɗauka a mataki na ku. Waɗannan mutane abinda muka fahimta fito na fito ne kawai da addinin musulunci, wato waɗansu ‘yan baran dan Amerika ne, wato baƙaƙen Turawa kenan, waɗanda suke taya Amerika faɗa da addinin musulunci, faɗan da ake bashi adireshi daban-daban, ake faɗa da ta'addanci, ake faɗa da kishin addini, ake faɗa da kaza, ake faɗa da kaza. To shi ne su ma suka fito da shi ta wannan hanya. Kuma abinda muka fahimta kawai suna son ne su musgunawa dukkan wani mai kishin addinin musulunci, tun daga malami mai wa'azi har ɗan kasuwa har dukkan wani mai alaka da addini. To nan gurin muke jan hankalinsu a mataki na fari, cewa waɗanda suke da ruwa da tsaki a ciki mun tabbata akwai musulmi. Ya kamata mu fahimtar da su su gane akwai ma'aikatan ƴan sanda da soja da SSS waɗanda suke Krista, ba haka suke wa ƴan uwansu Krista ba. Duk ta'addanci a ƙasar nan, idan za a tuhumci musulmi ya yi ta'addanci sau ɗaya, to Krista ya yi sau ɗari. Zamanin Lekwa yana nan a sake, ‘yan uwansu ne suka tsaya zama a sake. Rabaran Bako yana nan a sake, yana kaiwa yana komowa, ‘yan uwansu ne Krista ma'aikatan tsaro suka kyale su. Gada ya dawo gwamna a jihar Plateau, duk da ta'addancin da ya yi, duk da ɓarna da kisan kan da aka yi wa mutane, wato a zangon abin nan a yalwancin dam, babu wani mutum guda ɗaya fa da aka kama daga cikin arnan wannan yankin, kuma duk an san su ba wanda ba sani ba, tun daga tsohon soja da tsohon ɗan sanda da wanda yake farar hula da ɗan siyasa, duk an san su, amma ko mutum ɗaya ba a kama ba. Sun yi amfani da manyan bindigogin da sojoji ma ba su da su. Kai hasali akwai fararen fata da aka kashe a cikin su, Turawa ne mutum biyu. Hasali irin nau'in burushin da ake amfani da shi, duk mutanen yalwan sandan suna da cikakken rekod akan wannan, kuma an rubuta shi, amma ba mutum ɗaya da aka kama. Sai ku za a zo a yi amfani da ku ku kama ‘yan uwanku musulmi. To nan gurin muna kiran ku ne akan ku fahimta ku gane tun lokacin ganewa na da amfani, kuma kar ku taɓa tsammanin wai irin wannan ɗauki ɗaya ɗin zai dakatar da mu akan aƙidar mu ta da'awa da kuma yaɗa billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko za ku rinka kama kuna yankawa da izinin Ubangiji muna nan akan addinin musulunci, ku kuma aikin banza kuke yi, aikin da kuke ba zai yanke muku talauci ba, kuma za ku tsufa ai muku ritaya, kuma ku dawo cikin mu muna kallon ku ɗan iska tsinannu la'anannu wulakantattu. Wata makabarta kuke so a kai ku? Makabartar Kano ko ta Enugu? Sai ku zaɓi inda za mu kai ku. Dole za a yi muku ritaya, za ku dawo gida wulakantattu ba komai ba. Waɗanda suka yi irin wannan, wanda suka fi ku cikin ‘yan sanda da sojoji, suna nan sun dawo gida a wulakance, ba mai gayar da su, ba mai kallon su, sun yi aikin baban giwa, kuɗin fansho ɗinsu ma baya fitowa. Ballantana ku yanzu a wulakance za ku dawo, ko ku tsaya ku yi aiki don addinin ku, ko kuma ku ga abin da Ubangiji Subhanahu wataala zai muku inna rabbaka labirsa. Kuma billahi allazi ba za mu guse ba, muna mugunyar addu'a akan ku dare da rana akan Allah ya kaskantar da ku, ya wulakanta ku, ya tsare muku albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya ga bayanin sunayen littafan da aka bayyana mana, Zabura ta kadaita Annabi Dawud alaihi salam da Taurata Annabi Musa
dalin zilata annabi Isa alaihi salam da kuma alqur'anin da aka bayyana shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan manzanni da suka zo da littattafai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar, bai saukar da su ba haka kawai ba tare da wata manufa ba.